yin rayuwa mai ba mu ka karo gare mu da gami da duwa matakin farko da nasara ke samuwa ka so wanda ya so ka kare ka zama kun rabuwa mu kare rike hannuwanmu don mi shakuwa idan ka tuna lokaci da farkon rabuwa to sai ka tuno farkon haduwa dan Allah ke tsara rayuwa ai shaguwa duk wanda ka so kar ka ki shi ba dan wani ba fadar kanta a karkaru ba mai kyalara duk bayani na zama dukan akan daidai ne dukan hannun rayuwar mu kun gayi zane ne idan yau kai ne a gobe ce to wani ne mene zai raba kan haka ma shirme ne na nan ba za na bar masoya na ba kuna ji ban so mace da ku komai ba ni addu'ar da kuke gare ni ba ta yi kasu ba kullum nazari na bai wuce akan kauna ba na san magana in na iba kwakya musamin ba duk da na san a bangaren banyo nisa ba ku ne kuke addu'a rabbana ba zai kiya min ba mu so iyaye mu zama masu kyawun haiba so matakin rayuwa mu mafarin haduwa zan buɗe baki dan yanzu zana yau zance na gina da mafarin dan ka gaba ta yau daidai ba da rarraba kana yi kira ba ta kya musawa ba mai ilimi maganar hankali ba zai iya yau ba mai sadaka kyauta rabbana ba zai iya mai ba ka duba mai rowa samun sa bai zama daidai ba gadar zare wanda ya yi ta bata bulle mai ba shukar gara da garar gani nake iyaye ba na fadawa ne bai fasan ina matafi ba kaga zance na bai zama abin aibu ba kar ki fara kar dai ka manta kan soyayya rayuwa madubin ta zuciya da yasi mu duba manya yara kanana fannin kauna da mun gano farko zuciya rai zai sarge da hankali na da lafiya nake yin komai in babu kun san abadin da zan iya nan take kowa da nasa gwanin na waya zamo san kowa kuce da shi Hamisu ko kuce da shi Sarauniya TV tashar al'umma.